to shiga mana an bukan shi akan shi wani yanzu ka wani akai muje amarya tana wata muje mana tana san daki muje tashi kai da gidanka ba san da aka aure ka ba assalamu alaikum to bismillah Allah ka an buka shi akan shi bismillah wada bismillah kai miyaga kai sakewa miyaga miyaga wai kai na shiga uku kai dalla samu nutsuwa daya Allah sarki dan an zata amma ba tafiya ka samu tana nan ko ka samu aure mai hankali ka kana zaka mata ko ai ba ta tafi muna ai nan aka kana nan ka awada Allah sai ya yi yanzu zaka tafi tashi mu je da ka to yaushe to kada da mun mu da sai mana dan wannan an mata a gida ni ma an mun kai